Jama'a assalamu alaikum. Babban kamfani ɗan Cameroon Herbal Medicine Company wanda ke ƙasar Kamaru. Ingantattun magungunan nan na gargajiya da kuke jin labaransu a kafafen sadarwa na babban Dr. ɗan Cameroon yanzu za ku iya samun su a nan gida Najeriya cikin sauƙi. Magunguna domin lafiyar jiki da na iyali. Magani ɗai cuta ɗai, sha ake ana warkewa baki ɗaya. Domin samun magungunanmu ka tambayi gogarma estara maganin basir, gago maganin karfin maza, murzul maganin sanyi. Kana muna da magunguna na fannin mata dumu-dumu, first lady da kuma dagwas. Magungunan suna da yawa, akwai na ulcer, akwai maganin infection, kana akwai maganin rage kiba. Maganin ciwon ido mai suna ganau, saɗɗaure da na ni'ima matar ciyaman, kana kuma da siyala. Sha ake ana warkewa baki ɗaya. Idan dai har kana son maganin mu akwai na fannin maza, akwai kuma magunguna na fannin mata, kana akwai magunguna na fannin aljanu. Kai dai kawai ka tuntube mu ta namban kamfanin mu da ke Najeriya. Dan Cameroon Herbal Medicine Company, Nigerian Customer Care 08067569070. Ku bibiye mu ta kafafen sadarwa ga mai siyan ɗaiɗai ko sari. Muna ba da sari a hannun sari mafi sauƙi. Ku dai kawai ku bibiye mu.